Mutanen Borno gaba daya assalamu alaikum. Yau aka waye gari ranar Ladi mun tashi a wani hali wanda ba daɗi. Babban kasuwa mu wanda ake kira shi da Monday Market, wuta ya cinye shi gaba daya. Gaskiya ba mu ji daɗi wannan abun ba, mun bakin ciki ne. Don saboda haka ina nuna ma duk wannan mutane wanda wannan abu ya same su, ina aika musu gaisuwa na su yi hakuri. wannan abin daga Allah ne ya tashi. Abin da Allah bai yi ba mutum ba zai yi ba. za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika akwai wahala. Mutum ya ta dukiya shi shekara 20-30, kwana daya ya zama babu. To shi Allah dama duk abin da ya ajiye mana za mu yi hakuri. Insha Allah gwamnati Borno zai tashi ya tsaya da wuri ya kawo wani matakai wanda zai kawo sauki ma wannan abin. Matakai na farkon da za mu dauka shine za mu ajiye kwamiti mu tabbatar su waye ne wannan abin ya shafe su. Na biyu shine ni zan tashi in je wajen shugaban kasa President Buhari in kai mishi kukana don saboda tallafa mana. Na uku zan je in bi manya mutane a Najeriya in je nemi gudunmawa mu tallafa musu. Na hudu kuma za mu dauki matakan da wutan nan da yana tashi a Maiduguri ba sau daya ba sau biyu ba, Monday Market wannan mu san me za mu dauka wannan abun nan gaba kar ya faru ko kuma mu samu sauki. Na biyar insha Allah daga yanzu na ba da kudi biliyan 1 ma mutane kasuwa wanda wannan abin ya shafe su don saboda da gaggawa su samu